Assalamu alaikum jama'a. Wato abin da ya bani dariya yau shine ina son ku bani dariya kafin ba ku wannan labarin. Wani mutum ne kwana uku yake zuwa masallaci saboda ya ga lailatul qadari. Tunda aka zo ɗaya daga wata 21 yake zuwa masallaci saboda ya ga lailatul qadari. To alhamdulillah kullum in yazo zai ta addu'a Allah arziki, Allah dukiya. Kayan shan ruwa a masallaci yake samu ya sha. Rannan da addu'ar shi za ta karbu kawai sai aka sa Liman ya dauke ya yadda 200. Wanda yake bani labari wai yana ganin Liman ya yadda 200 ya take shegiya. Wallahi dallahi na ci dariya. To alhamdulillah bai kamata a ce alsa ya hana mu azumi ba, gashi nan kullun cikin sha muke amma muna azumi. To assalamu alaikum jama'a masoya manzon Allah. Ina son yin amfani da wannan daman in tallata muku wani YouTube channel mai suna Babson Comedy TV. Yawa, Babson Comedy TV. Za ku ga mu rubuta a jikin screen. Channel ne da ake abubuwan da ya danganci nishadi, barkwanci da fina-finan Hausa. Ina buƙatar duk wani masoyi na faɗin duniya. Yawa, wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya mana subscribing din wannan channel din mai suna Babson Comedy TV. Za ga mu rubuta a screen. Sannan kuma abinda zan sa muku shi ya zama da sauki shine zan sa a description din video na zan sa link din. Yawa, ina buƙatar subscribers 1000 ne. Na san masoya manzon Allah bi iznillah a wannan watan mai alfarma za su mana subscribing. Sannan kuma abinda nake roƙo Allah ya sa mu ga lailatul qadari. Amin amin. Mu ma mu roƙi Allah duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na san ba abu addu'an wannan yana daga cikin manyan addu'o'i a duniya. Nagode. Babson Comedy TV.